tsula ya fada zago ya kori garam. Mun ji da laushi mun ji saki. Ko zero ta tabbata har Abuja mun kirgun sakwara. Masu daraja sun ji jiki. Babu tantama tilas a faɗa yau mun kura karyar yan gazali. Masu daraja sun ji jiki. Mun ci da laushi mun ci zaki. Yau ga ko zero ta tabbata mun kura karyar yan kasali. Har yanzu uban abban ne daidan ku gaskiya ita ce a gaba. Masu daraja sun ji jiki. Asubahi ta doso mu fito duhu na dare mu bai mana ba. Mun ji da laushi mun ji saki. Asara mugun ciwo jirgin mu ake yi wa mu ke ta gaba. Masu daraja sun ji jiki. Da an kai goro an yi muri mun kulle karyar yan fili.